yau dan Allah wai wani ne yanzu nan ka ga an ci gore shi cikin asibitin nan kalo shikenan ni na zauna over asibiti domin duk wanda zai ninga yana kunci ga cikin mutane kaga ni dai Allah ka kado zafi ko kin da muku yini amma tunda wasu mu shike daga tambaya ya la'ai to yin kula da mai shiga da fita a wajen nan a tambaye ka muka ce to me ne daga goma murya dan Allah ko ban wajiba to da haka gobe zan yi Lagos amma lo mutu ko ya mutu ya jikin naka niki da ina isa lafiya gaya wa mi dan uwa Allah ya mata nasuwa ta mutu Allah ya mata nasuwa hakuri zaka yi kariya kike yi munafuka ina ho kai ni islahata ko ku fito min da islahata ko kuma dukkanin ku da kuke cikin asibitin nan sai na kashe ku Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama shi shiga da shi. Dan tawa ne yake faruwa ne. Shiga da shi. Shiga da shi cikin tsunna. Ni da ke. Nikita kai shiru baka ce komai ba dan Allah ka ga mana abin da yake faruwa to amma likita na ga yawan fusga fusge an yi kwakan da kawo kwalwa sabo kuwa no bai shiga wani wasa ba sakamakon da zama mai gwaje gwaje so a rizabin da na samu gaskiya na gwaje gwaje abin da bai shiga wani wasa ba zai ci gaba da samun yawan wannan abin so gaskiya akwai probability abin zai iya taɓa mai wasa sakamakon gaskiya tun da aka kai shi asibitin nan ba wani wanda ya zo ta bangarensa sai ku da ku zo haka da likita ba ya kuwa idan ba mu ba wanda ba
amma ni so nake in ji me musabbabin makasudin zuwa sana asibitin gaskiya dai abin da zan iya cewa na sani shine so firstly dai sun kawo wata yarinya ne ta yi azda so da suka shigo da ita sai masdamu sai suka kama ta suka shiga da ita ciki so da aka duba shi aka gaskiya akwai alluran da ake bukata za a mata su emergency so sai aka rubuta masa alluran sai ya tafi su alluran so ba shi kadai ya zo ba ko wasu ƴan mata da suka zo da shi guda biyu suka zo tare so bayan ya tafi siyan magani sai Allah ya ba yarinyar cikawa so ƴan matan sai suka kira iyayen yarinyar sai suka zo muka yi daidai cike-ciken da za mu yi daidai binciken da za mu yi sai muka ba su yarinyar suka tafi da ita gida so bayan sun tafi da yarinyar daga baya kuma irin kamar bayan minti biyar haka sai ga shi ya dawo a gigice ya samu allura da muka tura shi zai sani sai yake magana da alluran ya kawo so sai aka sanar da shi gaskiya ai yarinyar nan bayan tafiyarsa Allah ya mata rasuwa amma ta bada gida da ita gida so wannan abin gaskiya shi ya shock dinsa har ya samu wannan matsalar yanke ciki ya faɗi gaskiya dai wannan shi ne kusan wundaren abin da na sani a game da shi da kuma ita yarinyar da aka kawo na tunanin wannan dai shi ne abin da ya haifar masa da wannan matsalar gaskiya amma yanzu abin da yake so da kuku kuma ɗin mahimman ku gani su insha Allah wa abin da wani wasu abu ba ne Allah da za a shawo kan shi wannan shakun ba zai zama irin matsala so abin da yake so mun san da ku ka kuɗa da hankalin ku akan abu insha Allah za mu iya kokarin mu akan su wajen ganin ya dawo hayyacinsa ya dawo nuna don Allah ya yarda da Allah ku kula sosai kwantar da hankalin ku wannan ba wani matsala ba ne ku zo masa addu'a kawai so yana cikin ma'an kun tashi ganin ba ku iya shiga ciki sai ku gani shi ba wa ɗaya likita insha Allah ne zan yi ƙoƙarin yin haka ok well ya yi ba matsala so yanzu da ganin ku ga ku iya zuwa reception din sai ku je su buɗe muku fayil so duk wani abu da ake ciki dai neman su bayani ku shige ya likita mun gode ƙwarai Need a key. Say it. No, ni a cikin ka. Ni gaba ɗaya da duk wani ashirin ci a jikina. Dari bakwai da ashirin tashin hankali. Ni kuma 2,700 ci a jikina. Samu za mu je bil din nawa ne ma kudin ma a da mimi haka ne wani ne mutum da saboda inda yafi karfin abin da yake jikin mu doka ko yamba za mu kun Allah da ma za su kai ne 25,000 sai yanzu dan Allah ya na mu samu wannan kudaden shine kawai samu zamu muje mu oga bayani kai ma ka san oga a wannan jarabban san kudin nashi ba lallai ya aikun kudin ya bayar ba wallahi ba ya ki sai ce ma ba zai bayar ba kai yanzu a kaf garage din akwai wanda oga ya kai mu ran mu hafuz ne ma ai babu babu ha to dole zai bayar ai to ya ma ce ma ba zai bayar ba ya gani na rantsi dama ayi ne mun sharri na saci karafuna kuma ban yi ba to da hujja zan je wallahi tallahi sai na je duk abin da na samu a cikin garejin nan sai na dauka na je na sayar an zo an biya kuɗin nan sai dai ko me zai faru ya faru kaga mala ba za ta kai ga haka ba ni da ke wannan da waje mu je mu jara ba shi din ina tabbacin ma zai iya dauka maya ga tun aka rashin lafiya ne to ya wace a mutum Zainab tana kira a to dawa ka faɗa wani ciwon mun same shi
Eh, mun same shi. Gaskiya yanzu a halin da yake ciki, ba za a iya bashi waya ba. Eh, muna asibitin ya bashi da lafiya. Yanzu ma haka bacci yake. To shikenan babu damuwa sai kin insha Allah. Sai an jima. Me dake? Fara mata ko? Na ga mata. To duk ayin zuwa lokacin ba ta lokaci. Oke, wai mu tafi garejin yanzu. Mu je mu same shi. Ku je koi. Lai biyan da isa. Ni dake zuciya ba ta rabo dake ni dake ni dake ni dake ke bugun bugun na dake tafi kina tafi gazarga zarga zaki tafi ba ki jira ni bane wallahi na biya na kaji da jiran ki ne shi yasa nace bari in je in same ki to aikin san dai mama ce dai ba ta da lafiya sosai kin san ni zan tsaya a gida in yi girki Allah sarki Allah ya ba ta lafiya amin to yanzu kin zamu tafi ko kuma gida zamu koma eh yanzu dai gida zamu je mu dauko girkin da nayi mai tukunna gaskiya ne kina ji da wannan patient din nanki fa to mu je gidan sai mu dauko san ni dake Alhamdulillah yanzu dai dan uwan ku ya fita daga cikin hadarin so duk wani abu da yake damun sa ya samu sauki so kokarin da nake so da Allah ku yi akan sa ya rage damuwa gani so saboda wannan damuwar za ta iya haifar masa da matsala ya koma irin halin da ya fito a baya so da Allah ku kula sosai ba damuwa likita in da wannan ne insha Allah zamu iya baki kokarin mu don mu tabbatar da cewa ya rage wannan damuwar da yake cikin ta ni bari in ji ana jira na su ga nasu nan inda wannan abu da yake bukata sai ku mutu magana Allah ki kula da shi inda wannan abu sai sai Allah ya rasu in ya rage akwai wani abu da kake bukata ne okay shikenan zan fita Idan yana buƙatar wani abu, ina da sirrin za ku iya zuwa ku same ni. Sani. Mun gode. Mun gode. Mahus. Ka sani dukkan mu da mamaci ne. Ita da dare. Ba ta yi gaggawa ba. Mu kuma da muke nan, ba mu yi jinkiri ba. Domin dukkaninmu da kake ganin mana, jiran lokacin muke. Wai kai ma yanzu sal ka yadda cewa silaha ta tafi ta banni kenan eh kware ku abokina domin Allah baya barin nan don wani ya ji ya Allah wa inna ilaihi raji ya Allah ka dauki raina na huta domin gaskiya ba zan iya rayuwa a duniyar da babu ke ba isla subhanallahi haba ma ku saba dan Allah ka ga irin wannan magana sai kai sakuwai ina so ka sani cewa ubangiji ya halice ka ne ba da saboda ita ba ya halice kai domin ka ringa bauta masa dan haka zaka iya rayuwa da ita ko kuma babu ita dan haka na daka da girman Allah ka yi hakuri ka tausayi zuciyarka akan rashin ta da kai domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin sa wanda maliku ya fitar yana cewa musulmi sakokatar da zuciyarsu akan abin da suka rasa sannan kuma a cikin wani hadisin nasa yana ƙara cewa duk wanda wata babban musiba ta same shi ma'ana ya rasa wani abu babba to yana da kyau ya ringa tada cewa babban abin da ya rashi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin shi gele na gode sosai da tunasarwar ba gani yanzu ku je ku samu likita ya samu ya sallame mu dan gaskiya in dai ina so in samu kwanciyar hankali sai na bar cikin asibitin nan Hello? Kuke kin ƙarasu? Eh, na ƙarasu ina harama asibiti. Okay, to shikenan bara na ƙarasu.
sai ka fito. Shugulo a ce ya tafi shugo. Kaga malam, ka bari su shugo sai idan ka gane ma. Kaga. Bana san jarai. Kawai ka fada mun wace ce. Zainab. Na'am. Rijiya. Lafiya kalau. Ah, to kuma ina mutuniyar. Okay, eh uzuri ne dan kama ta a hanya sosai ta shiga wani gida ni kuma na taho, ta zo ta same ni a asibiti. Allah sarki. To shikenan mu karasa ko? Okay. Said, tashi mu je mu dawo. Dan Allah Zainab, ki sashi dan Allah ya ci abinci. Bara mu je mu dawo. Da sauwa. Allah ya sauwa. Amin na gode. Ya, amma garji zan koma ko? Eh ma, duk can zamu tafi. Mu je koi. So ka tashi ka karya dan na san ba abin da ka ci. Ga abinci nan na kawo. A'a, a goshe nake. To me ka ci da zaka ci a goshe kake? Kuma da yake dama na san ka tsane ni baka so na. To ba zaka ci a bana ba saboda zaka yi tunanin zan sa maka ku baka ci ka mutu. Ba ga bane. Kawai dai bana jin dadin baki na ne. Shi yasa kuma ba na so in ci abinci. To dan Allah ka daure ka ci ko ka dan yi. Shikenan. Ni da ke. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Usman Abdulkadir. Mahfuz a cikin shirin ku mai farin jini wato ni dake. Ina mai ba ku hakuri bisa rashin dora muku shirin ni dake FC. Ai ba haka. Alan bari bari lallaba. Wurin da kuri ya dai. Wannan ta. Ku kuma kai ku mira ku kana cikin musu bai mira ku kana cikin musu.